Gayya. Ya zai. Da Allah shiga gidan nan ka kira mun Zainab. Kai baban siyaji ne da shi in yana nan ba ta zance. Ko attaruhu ne. Idan dai ba shi zai aure ta ba, in shiga ka kira mun ita. Ku yaran yanzu alkhairi yana kiran ku, tsiya tana janye ku. In sauri ka ce ka dana ma alkhairi. To ai shi ke. Yawa wai tana zuwa. Yawwa yaro ga wannan naira 10 ka rage. Ya za ka ban 10? Alkhairi na ma ko ka raina. A ba ni a tunani na 1000 za ka ban. Kai wani irin soko ne kai, ana wannan mara zan baka 1000. Kai Na mai kiran yarinyar. ni ne baba, na ga yarinyar wajenka ne kuma sai ta sacen zuciyata. To, Shine na ce bari in zo a kira min ita. to kana da sana'a dai ko? Digiri ce ai da ni. A'a wuce irin digiri kuma, a ina nufin sana'ar hannu. Muna taɓa harkar gwari. Eh? Harkar gwari. To, bari a shiga a kira ma ita. Ina zuwa. Yawwa. Ka jira ni. Ba gashi ba, tsoho da ba da contribution daga ganin shi dan hannu ne.